ciwa mai mugamin da ma ayi masa damka ba din ka sa Allah da haza ka sa a gaba matsayin annabu ba bi inda bai kaiwa la sharika lakan lawiya maka gina kai salati da yawa a gun masoyina shi ya zamto sitira a gun iyayina na fake ne da isar ka ya masoyina salati gurun wadatacce sayyidul kaun gwani mai dadin zance ki ga dai ne Allah rabbi yake bance na fage ne da isar ka ya wadatacce ashaban mamud kun yi mun rana na ji aikin da kuka yi wa masoyina safiyar ku dare na ji har zuwa rana ba abin da ku je so kamar masoyina to waliyan Allah gurin ku na juyo kun bi annabi san babu dun ku yo boyo ki yasa ne muku baitika da oyoyo kun rike annabu ba ta yanda zan juyo sanni wai wai dadin kaunar manzuna sanni datti jagwani a san ma aikina an yi shedar ka kwarai da san masoyina shebunan kofi sannu babana na badawo ku biyo ni yanzu zan dako mai duka na yaban annabinmu mai garko sannu alfadin kai ka baiwa mai roko ni da kai na fake bai dukanka zan dako so nake yi na fade ka ba sani ne ba so nake ne ta ganin ka ba abuya ba so nake ne ta yaban ka ban takaita ba so nake ne je madina ba da nisa ba kai na kama mamudi dan kurashawa kai ka zam da bai jallabi gurin kowa to wajen garfi da ya wuce kowa an ka wi sadaukin da ya wuce kowa ka ji gwarzan da ilahu rabbi ya saro duniya da kiyama ana ta sauraro din daga mutun zuwa guda zuwa sauro umarnin ka kadai ake ta sauraro ka masoyin Allah saman ka ba kuwa wanda kai Allah rabbu bai ganin kowa kai kadai ne mai ceto ranar tsaiwa wanda kai kowa da ya yi gigi cewa sannu barka da zuwa madaukakin sarki sannu barka da zuwa ya da hasadauki sannu barka mai raula mai shan baki sansanin samun sirri da hasadauki kai ka dace in sa cikin kasiduna kai ka dace in dinga kai wa kukana kai ka cancanta na dinga kai wa roƙona kai ka dai ne rama a gun magagina an yi waitin ka da hausa ya wacancanci an yi larabci na jahar da billanci dole ne na ta yabon ka mai cire kwanci inda masabai toci sayyidil kauna a gaida da haya kafi kuma gautan ka wuka da ke ta yin kaifi samma aiki Allah ka yarda na yi zirfi a cikin halarar san rasul mai zirfi ka shifin gummati san ka yayi mun rana ka amince in ganka a dare rana to ka jale na san ka ya masoyina dan batula zahara aikina sirrikan sanka da su yau za mu kasance sitirar samun sanka ya wadatacce sannu sosai zan sauka ya wadatacce matsayinka daban ne a gun magagina sannu zaɓaɓɓe sitirar iyayena don ma'aiki Allah a amsa roƙona banda annabu ba mai share hawayena wanda ke ja maka lahira yana kwanci inda kai ne sanadin da za a bar kunci yarda in ganka yau ko a gurin bacci in na ganka ma'aiki ka yayan kunci sayyidi malam amsali ina san ka kun yi shaidar ka da san rasul mai makka shehana baba na goge ga masoyanka masu shauki da ya bar rasul mai makka kun zaka na bin studio yake take kaga ma aminin ni ina ta yin waje ni
ni saboda ma'aiki ga garaban asi nayi ta baiti na yabar rasuli saukake matsayi ni ban san kamar ma'aiki ba bai mukamin da ma'aiki masa damka ba in ka sa Allah da haza ka sa a gaba matsayin annabu ba bi inda bai kai ba la shari